shi yasa na giya muku duk halin da ake ciki Allah zai fudda mu, muna ganewa? Na ce muku rubuta ku aje, za ku zo ko bayan na mutu za ku faɗi wannan magana. Da Allah mu dage da yin addu'a. Kwanan nan cikin addu'o'i da muka gabatar har na ce in Allah ya yarda da shi na fara. Ƙasar mu Najeriya za ta dawo irin Saudi Arabia. Wani a kuma sai ya shiga ya ce wawa kawai. Ba cewa da yin Allah yarda ba? Haka ne, ni na gani ma yi dariya. An gane ko? Saboda ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah. Ya Allah yake. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kuma Inna Allah ghafurur rahim. don Allah wannan ayan ni da aran ma mu muka kirkire ta ko ayan Qur'ani ne? Cewa ne in Allah ya yarda kasar mu za ta dawo irin Saudiya. Ko? Wanda kuma damun can haushinka yake ji ko ma me ka faɗa sai ya zage ka ko? Ai idan aka zage ka a comment ko wani ya ci mutuncin ka ɓata ranka saboda amma wanda ya fi ka. Kuma kai da mun mai harkan da'awa ka gaji haka. An kira manzon Allah an ce masa ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. An gane ko? To ka duba wannan ayan da aran ma ya karanto yanzu nan. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Ya ku bayina wanda kuka sha tafi karfin kayunan ku wato sabon yayi yawa. Ba a sabo a Najeriya? Ana zina ko ba a yi? Ana luwadi? Ana shan giya? Ana kisan kai? Wannan duk ba kaba'irai ba ne? Manya-manyan zunuban da Allah baya so ne ko? To Allah ya ce duk in kun yi wannan kuka shiga cikin wahala babu. Yanzu ana cikin babu a Najeriya ko babu? Wallahi ƙarya ne akwai a Najeriya, duk wanda ya ce maka babu ƙarya yake. Muna da azzaluman shugabanni ne kawai. Kwanan nan aka yi auren wata yarinya a Kano. 'Yar kwankwaso ne ko? Da wani ya aure ta. Kuɗin buɗe fuskanta kaɗai euro nawa ne, ba fa dala ba, euro nawa? Na'am? Euro nawa? To yin aka kwambacin ɗinsa kudin Najeriya miliyan nawa ne? Na? Biliyan nawa? To biliyan 50 idan aka samu mutane nawa zai ishe su jari har su mutu? Duk wanda ya ce maka babu kuɗi a Najeriya ƙarya yake yi. Ka ce ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka akwai yunwa a Najeriya ka ce masa ƙarya yake. Ƙaƙaba mana yunwa aka yi. Ƙaƙaba mana me aka yi? Yunwa aka yi. Mu kuma muna da waye? Muna da Allah. Fafirru ilallah. Shi yasa na giya muku duk halin da ake ciki Allah zai fudda mu, muna ganewa? Na ce muku rubuta ku aje, za ku zo ko bayan na mutu za ku faɗi wannan magana. Wallahi za a wuce wannan kangin. Na giya muku za a wuce me? Wannan kangin.